tashar Nishaɗi TV domin kasancewa cikin nishaɗi da na subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Tashar Nishaɗi TV tasha ce wadda ta fice wajen an da yawo cikin nishaɗi da haɗaɗɗen waƙoƙi, fitattun jaruman sati, waƙoƙin da suka yi fice a cikin sati, sharhi akan mawaƙa da dai sauransu. Mun gode. Ni ce taku tashar Nishaɗi TV. Ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe. Wai ashe so in an yi rashin sakan sarama, yau tunanin ya bani roƙon sana sai himma. Na misali zan baku akan sa in ku nema, kalli kogi bai na daɗi idan ya sama. Ko ga tsoho ko yaro ashe bai girma, sha'anin so kuma na da wuya hakan dai duba. A zuci ke yin saka ya kan buje ni har hanta, kuda da ruwa ko iska da ya yi kira ka jiyo ta. A kurkusa ko nisa kuda a kasar jarfata, ka tsallake sashin naka ya sauya tunani duka. So ne ya saka ba shakka burin da kake kuyi arba. Ta amsar ki matso ki je, da kallo ake ginin so ce har ta je, ta ƙara da shakowa nan ta yi agaji. Ananan a sannu yarda ta je, da tausayi a ƙara damƙon soyayya gaba. Barka da zuwa tashar Nishaɗi TV domin kasancewa cikin nishaɗi da na subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Nishaɗi TV tasha ce wadda ta fice wajen an da yawo cikin nishaɗi da haɗaɗɗen waƙoƙi, fitattun jaruman sati, waƙoƙin da suka yi fice a cikin sati, sharhi akan mawaƙa da dai sauransu. Mun gode. Ni ce taku tashar Nishaɗi TV. Ku ci gaba da kasancewa da ni.